kana amfani da POS, shin ka san illar da take cikin jefar da receipt bayan ka cire wa customer kuɗi? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo din, insha Allah a yau zai muku bayani wato don gano wato hanyar da customer zai iya bi bayan ka cire mai kuɗi idan dai har kai mai yadda receipt ne ya ja ma hasara ta adadin wannan kuɗin da ka cire masa. Na ina fatan kuna tare da mu. Idan kuma yanzu kuka fara kallon mu ko kun kai join din wannan channel namu, za ku iya yi mana subscribing a ƙasa gashi nan da kuma taɓa ƙararwa, ba don kuma ba sai dan da mu aza videos din mu sabi ku gani kuma mu amfana duk gaba ɗaya da mu da kowa insha Allah. Na shin ko ka san cewa jefar da receipt bayan ka cire ma customer kuɗi yana iya sa ka yi hasara adadin wannan kuɗin da ka cire mashi? Idan baka sani ba, a yau za mu sanar da kai a cikin wannan bidiyo insha Allah. Mu je zuwa sanin ku ne, wato akwai wata hanya da banki sun ka fito da ita yanzu wadda tabba customer dama wato don ya yi complain da receipt din da ya transaction da siya don a dawo masa da kudinsa ko da bayan transaction ne ya zama successful. Wannan hanyar kuma kamar yadda mun kai bayani, tabbas hanyar da banki sun ka fito da ita ce wadda ita ta ba wa customer wannan cikakkiyar dama don da ya zo ya yi complain na transaction da kuma wannan receipt din, ko da receipt din ya nuna approve, banki za su iya dawo masa da kudinsa. Kaga ya samu kudi guda biyu kenan. To yanzu a matsayin ka na mai amfani da POS, me ya kamata ka yi don kare kanka ga irin wayannan matsalolin? Na san da yawa daga cikin ku suna yin sana'ar nan ta POS, ko muna yi sai mun zo lissafi sai mu ga cewa kudin mu ba su cika ba. Lalle na tabbata ka taɓa yin lissafi kai kanka da kake kallon mu yanzu, ka duba ka ga baka ara ma kowa kuɗi ba, kuma baka bayar da bashi ba, amma kuma kuɗinka ya yi misin. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da kuɗinka za su iya ɓacewa ba tare da ka sani ba, idan har kana yadda receipt ɗinka bayan kama customer transaction. Don haka shawarar da zan baka a nan kafin ƙarshen bidiyo in gaya ma asalin abin da ya kamata ka riƙa yi don kare kanka ga wannan wato cutar, don cuta ce ga duk wanda ya zamanto cewa ka biya shi kuɗi kuma daga baya ɗauki receipt ya je ya amfani da shi ya don dawowa da kuɗin shi wanda ya riga ya cire su. Na abu na farko dai, duk wanda yake POS, abin da ya fi dacewa da shi ya bayan ya yi ma customer transaction shine wannan receipt din ya zama cewa ko da ya ba customer nashi shi ma yana da copy a aje. Wato za mu ga akwai copy, customer copy, akwai kuma merchant copy. Is very important, gaskiya suna da muhimmanci sosai a ce ana yin wannan tsarin, ba don komai ba saboda ko da wata rana kayan lissafi kaga kudin ka bai cika ba, da ka zo ka bi transaction history ɗinka, ko kuma in kana da linkin da email ɗinka na account ɗinka na wannan POS ɗin, za a iya turo ma sako na cewa wannan kuɗin da ya fita da baka gani ba, kaji kuɗi ne kaza da ka yi ma wani customer kaza transaction. Kaga ta nan wurin za ka iya gano customer, kai kuma ka yi mayar da complain. Lokacin da za ka mayar da complain, wannan account ɗin na customer ɗin na za a yi blocking ɗin shi, kuma in Allah da kuɗinka za su iya dawowa ba tare da kai hasara ba. To wannan kenan hanya ta farko a takaice. Hanya ta biyu, yan uwa, duk yadda muke ji a matsayin mu na masu POS, dole ne ka rinka aje record, musamman ina magana akan receipt ne. Dole ya zama total transaction din da kai ya zama kana da record, wato kana da receipt ɗinka aje na wannan transaction din. Ba a yadda receipt, domin saboda idan customer ya cinci receipt yana da dama. Yanzu zan faɗa muku asalin damar da banki sun ka bashi. Akwai wani abu da banki sun ka kirkiro da shi wanda aka ce ma charge back, wato kuɗi su dawo. Saboda ni an samu matsala, ba bankin da an ka so a tura ma ba, ko kuma sun fita ba ta hanyar da ya dace ba, ko kuma ba tare da izinin shi ne account ba. To kuma wannan yakan faru, wasu suna amfani da wannan damar suna cutar da masu POS. Da zaran kana yadda receipt, wani zai zo wurin masu yin POS inda aka yi da receipt
wani yana tattara su kawai ya wuce da su ba. To Allah ya bashi sa irin wannan sai ka kawai kudinka sun fita sun koma baka san mafari ba. Idan baka iya zuwa kai complain shi ke na wannan kudin naka ya halaka. To don haka wannan ita ce hanya mafi sauki da ya kamata kowa ya kiyaye, kuma insha Allah za mu ci gaba a bidiyo na gaba don mu kawo muku asalin bayanin abin da aka da wannan chargeback din don ta yadda zai muku amfani kuma a matsayin ku na masu amfani da POS. Mun gode.